ku zo akwai gyara. To sabon tafiya ko mun tashi jiniya. Baba ku zo akwai gyara. Mu kai dai muke kira ko da akwai tambaya. Baba muna sabon tafiyar ka. Komai ya rikice mana Baba ka zo da agajinka. Baba ku zo akwai gyara. Baba ka farka mu kafar mu inda kake muna nan Baba muna sabon tafiyar ka. Abuwa ce kai ne logon mu daga nan mun daina shakka. Baba ku zo akwai gyara. Nan abuwa ce jami'iyar mu ko ina kai mu za mu bi ka. Baba muna sabon tafiyar ka. Gaba na kasar mu kai muke Abbo za mu dauka gamana. Baba ku zo akwai gyara. Adamawa sabon tafiya har da Aisha Binani. Baba muna sabon tafiyar ka. Da akwai Abdul Aziz Inyako tare fa za mu haura sani. Baba ku zo akwai gyara. Ga sanata Ishaku Abbo ba a wasa da zaki. Baba muna sabon tafiyar ka. Honorable Dumama ya biya su kuwa sai da doki. Baba ku zo akwai gyara. Jagora na gari ya kai ni in kara taki. Baba muna sabon tafiyar ka. Ibiji ka ne ka shata. Ƙasa ta rikice. Baba ku zo kayo gyara. Mu dai muna buƙatar sabon tafiyar nan da ka shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya ga sanata Ishaku Abbo ya bi. Ƙasa ta rikice Baba ku zo kayo gyara. Mu dai muna cikin sabon tafiyar nan da ka shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya sanata Ishaku Abbo ya biya. Ƙasa ta rikice. Baba ku zo kayo gyara. Mu dai muna buƙatar sabon tafiyar nan da ka shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya ga sanata Ishaku Abbo ya bi. Kullum sai na kira sa Allah before in rera baitikana. Muna sabon tafiya. Da famin dare da rana kai ne masani na sirrikana. Baba ƙasar yau dai tana buƙatar ka. Ka gani sama kar na faɗi kar makiya su gane logona. Muna sabon tafiya. Sana'ar waka na riƙe wasu in sun so su ringa Baba zagina. ƙasar yau dai tana buƙatar ka. Ga sakon Atiku na kawo sabon tafiya Wanke sabon kenan. baba a teku zafi na. To can sama muna Atiku Adamawa sai Abbu. Ƙasa ta rikice. Baba teku zo kayo gyara. Mu dai muna buƙatar sabon tafiyar nan da ka shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya ga sanata Ishaku Abbo ya bi. Yau dai ƙasa Atiku kidnapping sun bata ta. Muna sabon tafiya. Babu tsaro a ƙasa sun kyale mu hakan baba dan Baba keta. ƙasar yau dai tana buƙatar ka. Gashi arewa na ta kuka yunwa ta zo cikin ƙasa gata. Muna sabon tafiya. Komai yayi ta misiri APC ba ma bukatar Baba ta. ƙasar yau dai tana buƙatar ka. Tattalin arzikin mu sun karusa wutar nefar ma yau dai Wanke sabon fata. baba a teku zafi na. 27 sai Atiku a ƙasa kai din dai zaɓin mu. Ƙasa ta rikice. Baba teku zo kayo gyara. Mu dai muna buƙatar sabon tafiyar nan da ka shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya ga sanata Ishaku Abbo ya bi. Sanata Ishaku Abbo kai mun ka ɗaukatin rannan. Muna sabon tafiya. Idan magana ta cancanta kai ne ka zama alkhairin Baba ƙasar nan. yau dai tana buƙatar ka. Bambanci da nuna kabilanci baka san shi ba to shi kenan. Muna sabon tafiya. Taimakon da kake a ƙasa Abbo kowa yayi ma shaidan Baba nan. ƙasar yau dai tana buƙatar ka. Abbo ka ce mu ɗauko Atiku shine zai gyara tsarin Wanke sabon nan. baba a teku zafi na. Mu kuma mun ce Adamawa Abbo gwamna ja mu jigona. Ƙasa ta rikice. Baba teku zo kayo gyara. Mu dai muna buƙatar sabon tafiyar nan da ka shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya ga sanata Ishaku Abbo ya bi. Dodo Atiku sun ɗauka wai dai kayi bacci yanzu. Muna sabon tafiya. Sun rushe duka jin daɗi suka yi jiya balle Baba ƙasar yanzu. yau dai tana buƙatar ka. Atiku ka san matsalar da kasar nan ke ciki da Muna yanzu. sabon tafiya. Da dadi ya ce akwai sabuwar tafiya sun birkice tun Baba ƙasar yanzu. yau dai tana buƙatar ka. Sa su gudu ka sa su kundu ganan jirgin Nuhu ya zo Wanke sabon yanzu. baba a teku zafi na. Bola ba ta zarce Atiku zo kasa ta karba. Ƙasa ta
rikice baba te ku zo kayo gyara. Mu dai muna buƙatar sabon tafiyar nan da kai shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya ga sanata Ishaku Abbo ya bi. Atiku ƙasan nan yayo Vice President Bashar. Ina sabon tafiya. Sun shuka dukkanin alkhairi a ƙasa duka tayo albarka. Ƙasar yau dai tana buƙatar Da zuwan APC ƙasar nan sun rushe komai yau daidai. Ina sabon tafiya. Atiku ya ce idan ya zo ƙasar nan za shi gyara ta dai. Ƙasar yau dai tana buƙatar ka. Wutar lantarki za ya dawo, magana ta tsaro ya shirya ta. Baba a teku zaɓi na. Baba Atiku zo ka cece mu tunda ka san duk shirin su. Ƙasa ta rikice baba teku zo kayo gyara. Mu dai muna buƙatar sabon tafiyar nan da kai shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya ga sanata Ishaku Abbo ya bi. Adamawa Ishakuwa Abbo ka baza dukkan capacity. Muna sabon tafiya. Mun duba mun bincika a jiha ba wanda ya kai ka Baba quality. ƙasar yau dai tana buƙatar Ko ka. ina kai mu muna nan Ilesha ko yanzu kai ne majority. Muna sabon tafiya. Gama nan Adamawa zo ka ja mu kai ke tausayin mu minti Baba minti. ƙasar yau dai tana buƙatar ka. Inda ci gaban Adamawa Abbo shi ne zaɓin Wanke sabon mu. baba a teku zaɓi na. Mai matasa mai mata Abbo mai musulmai da kirista. Ƙasa ta rikice baba teku zo kayo gyara. Mu dai muna buƙatar sabon tafiyar nan da kai shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya ga sanata Ishaku Abbo ya bi. Cikin kudirin Atiku kudu da arewa zai haɗe mu ba gaba. Muna sabon tafiya. A ƙasa talaka ya samu yanci ayyukan yi ba ma rasa ba. Baba ƙasar yau dai tana buƙatar ka. Harkan ilimi za ya duba Baba Atiku bai zo da wasa Muna ba. sabon tafiya. Arewa matasa daga mu farka da kamata mu rarrabe kayi Baba ba. ƙasar yau dai tana buƙatar ka. Tafiyar yau namu ne matasa kai ga Atiku ga nan Wanke Abbo. sabon baba a teku zaɓi na. Najeriya sai Atiku Adamawa za mu dau Abbo. Ƙasa ta rikice baba teku zo kayo gyara. Mu dai muna buƙatar sabon tafiyar nan da kai shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya ga sanata Ishaku Abbo ya bi. Ƙasa ta rikice Baba Atiku zo kayo gyara. Mu dai muna cikin sabon tafiyar nan da kai shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya Sanata Ishaku Abbo ya biya. Ƙasa ta rikice baba teku zo kayo gyara. Mu dai muna buƙatar sabon tafiyar nan da kai shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya ga sanata Ishaku Abbo ya bi. Ƙasa ta rikice baba teku zo kayo gyara. Mu dai muna buƙatar sabon tafiyar nan da kai shiryo. Shugaban ƙasar Najeriya ga sanata Shugaban ƙasar Ishaku Abbo ya Najeriya bi. Sanata Ishaku Abbo ya biya.